ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yan uwa musulmi masoya Allah masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wannan gari mai albarka, garin Bukur, Jos Plateau State a Nigeria, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Masjidu Musa mai gandu. Muna yi wa Allah godiya da ya haɗa fuskokinmu da ku a wannan rana mai albarka don munasabar haɗuwa, don fatan alkhairi da taya murna ga dan uwar da zai aurar da 'ya'yansa sarkin arewan Bukur, tare da yi wa iyalin addu'a da 'ya'yan addu'a ga baki daya. An shirya wasu zuka wanda za a faɗakar da mutane. Fatan mu Allah ya sa muku albarka, Allah ya dattar da ku. Idan kun gama ku zauna, ina so nan ga ganin kowa. To kazu kana ba zai ba ka san wa kake gani ba ya Allah ya saka kowa ne, kowa ya fito fili a gan shi. Allah ya saka da alkai. A wannan zama mai albarka, a ɗan lokacin da aka bani, ina so ne na yi magana akan wani topic mai suna malamai gatan al'umma. Muhimmancin samuwar malamai na sunna masu da'awa akan alkitabu was sunna, masu karantar da mutane Allah, masu tsoratar da mutane bin shedan, waɗanda Allah ne a gabansu, su nuna mutane hanyar da za su samu tsira. Muhimmancin samuwarsu a cikin wannan al'umman, da cewa kuma ba zai taɓa yiwuwa a yi rayuwa ingantacciya mai daɗi ba tare da malamai ba. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu kambe da al'ulama warasatul anbiya, wanda shine theme din lecture din. Duka za mu yi magana ne akan ilimi da mazuwa ilimi, don mutane su san darajar su kuma kiyaye alfarmarsu, sannan su gane muhimmancin samuwarsu, kuma su shirya da ba su kariya a ko'ina dare da rana. Ali bin Abi Talib ya yi magana wadda da ita zan fara, Allah masa rahama, cewa kafa bil ilmi sharafan an yadda'ihi man la yuhsinu. Ya ishi ilimi ɗaukaka, ya ishi ilimi matsayi, an yadda'ihi man la yuhsinu, wanda bai iya shi ba, wanda baya kyautata shi, wanda ba shi da shi, ya rinka da'awar shi ne shi ne. Mutum bai da wannan sifa amma yana so a danganta shi zuwa ga wannan sifa. Kuma wa yafrahu idan nusiba ilaihi. Ya yi shi ilimi ɗaukaka. Idan kuna surutu, duk duniya ne ake ɗauka wannan abu, ku daina yin surutu. Kuma ni ban gama da na ku zo duk ku tsatsaya mana anan ba. Wallahi ana ɗauka Sunna TV, Africa TV, ko ina ana kallon mu, Ingila, America, kar ku ta ƙauyanci saboda idan ka zo kana wa'azi, yanzu mai kallo in ya zo ba ni zai kalla ba, su zai kalla, sai ce ga wasu nan waɗanda ba san muhimmancin ilimi ba. Ko mutum ya tsaya ko ya daina surutu, ko sa yan agaji masu ƙarfi su ɗauke shi daga kun gani sun ɗauke mun wuta ma gaba ɗaya wallahi.
bismillahir rahmanir rahim. Ali bin Abi Talib yake cewa ya ishi ilimi wanda ba shi da shi in aka danganta shi zuwa gare shi sai ji daɗi. Bai da shi fa, amma aka ce shi mai shi ne sai ji daɗi. Kamar ya ka samu kasurgumin jahili ka gan shi ka ce sheikh sai ce na'am, amma ba bai da ilimi. Amma da za ka samu kasurgumin jahili yana tafiya ka ce jahili, ba zai jiyo ba. In ka zo ka ce kai jahili da kai nake, to sai dai araba. To wannan kadai ya isa ilimi falala. Hatta wanda yake jahili bai so a ce mai jahili. Allah sa kuna ganewa. Yace kuma wa kafa bil jahli zamman an yatabarra minhu man huwa fihi. Ya ishi ilimi, ya ishi jahilci abun zargi wanda yana cikin jahilcin amma kullum yake kokarin barrantar da kansa ce shi ba jahili bane. Ba wani a duniya wanda za a ce jahili ne yadda a rinka kiransa jahili. Da haka yan uwana, duk wanda yake son ɗaukaka a rayuwa, duk wanda yake son ci gaba a rayuwa, duniyarsa da lahirarsa, to kada ya yadda ya sifantu da sifa ta jahilci, kar ya yadda bai je makaranta ba. Kowace makaranta da kuka sani in dai karatu ake yi, to ku je ku nemo ilimi. Hudhaifa ibn Yaman, Allah ya masa rahama, ya ce su mutane ma suna neman ilimin alheri ma, ni na sharri ma ina nema. Kana nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an aqa'a fihi. Mutane sun kasance suna tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan alkhairi, amma ni ina tambayar sa akan sharri dan in gane meye sharrin dan karin fada cikin sharrin. Da haka zama bai kama wannan al'umma ba. Wallahi mu je mu yi karatu, kuma mu nemi ilimin nan duka biyu, na zamani da na addini, ko na addini da na zamani. Kar wani ya tashi tutar babu, ba wancan ba wannan. Kar wani ya kuskura ya bar 'ya'yansa su tashi akan jahilci. Ku ba wa 'ya'yanku ilimi, wallahi shi ya fi ku tara musu biliyoyin kuɗi. Al'ilmu yabqa wal malu yafna. Malamai suka ce ilimi shine ke wanzuwa ya tabbata ya dawwama, amma dukiya karewa take. Yanzu akwai mutanen da sun tara kuɗi na fitar hankali da kadarori na fitar hankali, amma wallahi 'yan shekaru kaɗan an manta da su. Amma akwai wanda suka mutu ba su da kuɗi, ba su bar komai ba, yau shekaru barkace ɗaruruka wajen 1000, amma wallahi ba a manta sunansu ba, saboda shi ilimi wanzuwa yake yi, baya karewa, sannan ma'abucinsa daukaka yake samu dare da rana. Duba ibn Taymiyyah, ka je karab kacab ka bincika a tarihi me ya mutu ya bari na gado, zaka sha wahala kafin ka samu. Duba Imam al-Bukhari, je ka karab kacab ka bincika me ya mutu ya bari na gado, ba a rubuta me ya bari ma na gado. Duba Imam Maliku, duba Imam Shafi'i, duba Imam Ahmad, duba Imam Abu Hanifa, duba haula'i umul ulama. Waɗannan su ne malamai, amma ku bincika gidaje nawa suka bari, kadarori nawa suka bari, kuɗi nawa suka bari, dabbobi nawa suka bari. Zai wahala ku samu ba a ce ba su bar komai ba, amma an gaya muku abin sai kun zubar da hawaye abin da suka bari. Duba mai kowa mai komai, manzon Allah Muhammadu dan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka je ka tambaya babu tarikatin nabi sallallahu alaihi wasallam, babin da ke magana akan abin da annabi ya bari. Sai a ce maka ya bar alfadari, ya bar wata gona a fadak, ya bar rigar yaƙi, shikenan a matsayinsa na number 1 ɗin duniya gaba ɗaya, bai bar ba komai ba, bai bar kudin da za a zo a yi ta jayayya da kaza ba. Na Fatima yarsa ta zo wurin sai na Abubakar tana ce a bata abin da baban ta ya bari. Ya ce to me baban na ke bari? In ma ya bari, ya ce inna mahsharal anbiya, mu taron annabawa, la nurasu, ba a gadar mu, ma taraknahu sadaqa, duk abin da muka mutu muka bari a matsayin sadaka ne,
amma menene annabin ya bari sallallahu alaihi wasallam? wannan su yau ya mutu na fi jamil mal, amma yau mutane mutuwa suke su tara dukiya, ka hada can ka taro nan, ka nemi halal ka nemi haram, da kudin zalunci da kudin cuta da kudin cin amana da kudin yaudara. Mutane ba sa tsoron Allah, kudin haram yi ta gittawa a gabansu suna ci, su yi timbi, su dinka riguna, su hau motoci, su auri jajayen mata, su tara kadarori, ko mutum ya zo ciwon kafa ya kashe shi, ya tashi ya bar wannan dukiya wa 'ya'yansa su gada, su yi abin da suka ga dama. Wallahi azimu, a irin wannan lokaci mutum ya zo ya faɗi ya mutu ya bar musu wannan dukiya ta halal ko ta haram. Wallahi wata ɗaya biyu 'ya'yanka sun manta da kai saboda ka bar musu daula. Ziyarar ka gaishe ka kabari wallahi ba sa zuwa. Ku bincika ku ji da yawa yau daga cikin 'ya'ya wallahi iyayensu suna mutuwa manta kabarin suke. In ka shekara a kwance ciyawa ta tsoro akan kabarinka, in an ce bako ya zo ɗanka ya kai shi kabarinka sai ce na manta kabarin ubana. Me ya amfanin ka tara dukiya ba ka yi wa Allah aiki ba? Me za ka yi da shi? Ka zo ka hada ka tara, baka gina masallaci ba, baka gina makaranta ba, baka taimaki ilimi ba, baka taimaki masu da'awa ba, baka taimaki musuluncinka ba abin da kai. Ka gama yawacen naka, Allah ya cire maka lafiyar da za ka yi yawon ma Allah ya raba ka da ita. Ka gama tara dukiyar, abinda za ka ci ka ji ɗanɗano, abinda kowa yake ci ya more kai baka ci. Da yawa yanzu a cikin mutane da suna da wadatar rufin asiri wallahi nama ma ba sa iya ci. Me amfanin dukiyar? Idan abu ne sai ka zaɓi abin da za ka ci. A likita zai ce in ka ci ka zaɓi zai yi wa ka mutu. Malam duba daɗin nama, duba daɗin kashi, wallahi akwai wanda bai isa sa nama a bakinsa ba yau. Yana ci sai ya tafi asibiti, amma yana da kuɗi ya kai fanta ba sama. Barkace, to me daɗin? Ka zo ka faɗi ka mutu, a zo ana yi wa matanka murna. Na'am, ƙawayensu za su suna murna, hajiya muna miki murna, alhaji ya bar miki kaya, su gama kukan munafurci, a zo a gama raba gado, ta samu tafkan gidaje da manyan motoci. Wani kuma ya zo ya shiga zawarci, ya shiga ya fita, ya aure ta, ta zo ta yi guda ai kana kabari tana ayyirrai. Wallahi ba za ta yi maka kara ba, ta ce yau alhaji na da ya mutu ya bar min dukiya yana kabari. Kwalliya za ta yi da ado, ta yi kunshi, ta gyara jiki, ta je ta kwanta da wani namiji, kana kabari ana dukan ka watakila. hadhihi duniya. Idan abin da na faɗa ba haka bane ba, wani ya daga hannu ya ce ba haka bane, ‘ya'yanka su zo su gaje. Wallahi tallahi wannan gilas ɗin in ka mutu ba za su bari ba sai sun raba shi. Wannan wallahi sai wani ya ce shi nake so. Silifa ba a bari. Akwai wanda ya mutu muka je muna haɗa kayan gadonsa, har biro aka ce a ɗauko biro, a ɗauko da silifas da biro da wando gajere da bes da singlet da wayo duk gaba ya kwashe, kuma rabawa aka yi, aka ba su gidaje. Kai kana can kana kwance, ka shigo duniya baka da komai, kuma za ka mutu baka da komai. A yayin da ka tara dukiya, al'ummarka suna cikin talauci. Masallaci yau sai da bara yake rayuwa, makarantu sun lalace, babu asibitoci, ba magani. A yayin da muke ɗiban kuɗi mu kai ƙasashen turawa, muna sayan gidaje, muna sayan kadarori, amma ba mu tara, ba mu yi tanadi wa kiyamar da za mu je mu zauna permanently a can ba. To wanda ya fi kowa riba shine wanda ya babban investment akan taimakon ilimi da taimakon da'awa da taimakon malamai waɗanda suke kira zuwa ga hanyar Allah. Saboda shi malami fitila ce a cikin al'umma, kamar tauraro ne, ana neman gane hanya da shiriya da shi. Idan dallal huda, akwai abin tausayi kwarai wanda yake neman kuɗi bai san amfanin kuɗi ba. Wani ya ɗauka dukiya kadara da zai tara
wannan shine sa'ada da jin daɗi. A'a, ai babu abu mai jin daɗi irin ka tara kuɗi ka kashe su akan hanyar Allah. Na faɗa a karatu ina maimaita, ana ta kukan talauci a Najeriya, ba kuɗi, wanda bai da kuɗi dai bai da kuɗi, amma wallahi akwai masu kuɗi malam. Ka je ka ga yadda ake fasa dala, ka je ka ga yadda masu shi suke balle naira ake yaga ta. Har yanzu a Najeriya da kukan talaucin da kuke yi, ba ku daina yin kari da dala ba. Duba tsadar dala 100 yanzu 70,000 ne da wani abu, dala 100 dai 70,000 da wani abu, amma wallahi yage ta ake fa ana karyawa. Mawaƙi ɗaya ana iya mai karin naira miliyan 50, miliyan 100 a banzan bazara, a wakar minti 15 ya cinye kudin yayi gaba. Ba ku share masallaci ba, kawai ta kasuwa. Allah ka raba mu da aikin banza. Kul hal yasawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Gaya musu ya manzo Allah, shin za a kwatanta masu ilimi da wanda ba su da ilimi? Innama yatazakkaru ulul albab. Yanzu mai ilimi da mara ilimi duk ɗaya ne. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ika wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya shaida babu abun bautawa da dacewa da cancanta sai shi. Mala'ikun Allah ma sun shaida. Ba wani da ya dace da ya cancanta a masa bauta in ba Allah ba. Shaidar Allah, shaidar mala'iku, shaidar ahlul ilmi. Ka duba yadda Allah ya hada shaidarsa da ta mala'iku da ta masu ilimi. Hadisi sananne, manzo Allah yana albishir, hadisin Imam Abu Darda radiyallahu anhu ga ɗaliban ilimi masu neman karatu. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allah lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya bi wata hanya da zai nemi ilimi da karatu a cikinta, sai Allah ya sauƙaƙa masa hanya zuwa aljanna. Yanzu dukkan ku da kuka zo nan kuka taru a nan, kuka bar gidan ku, kuka bar shagunan, kuka bar sana'arku, neman ilimi ne ya kawo ku. Kun zo a gaya muku Allah ya ce, annabi ya ce. Annabi yana muku albishir, hadisin Abi Darda, duk wanda yake zuwa makaranta, yake zuwa karatu neman ilimi, insha Allah Allah sai ya sauƙaƙa masa hanya da zai je har zuwa gidan aljanna. Manzo Allah ya ce, wa innal mala'ikata la tadau ajnihataha li talibil ilmi. Lalle mala'iku suna shimfida fuka-fukansu ga mai neman ilimi, ga mai neman karatu. Ridan bima yasna'u, saboda sun yadda da, sun amintu da abin da yake. Duk wanda yake zuwa neman ilimi, mala'iku suna masa lullube, suna masa shimfida, suna ba shi kariya, saboda sun yadda da abin da yake nema. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace, wa innal alima la yastaghfiru lahu kullu shay hatta al-hitan fil ma. Lalle mai ilimi wanda ya je karatu, mai haskaka mutane hanya, komai da ka sani a duniya yana neman masa gafara. Wallahi hatta kifi a cikin ruwa, kifi da yake cikin ruwa yana nemar wa mai ilimi gafara. Tururuwa tana nemar wa mai ilimi gafara, tana mai istighfari. Kamar ba kai ka ce astaghfirullah, to akwai komai a duniya yana maka. Itace yana maka, ruwa yana maka, iska tana maka, tsafi yana maka, kifi yana maka, kiyashi yana maka, kazar gidanka tana maka. Wane ne na duk duniya gaba daya? Wannan ba a duniya ba wanda ya samu wannan falala in ba mai ilimi ba. Ka ji an ce in ka tara dukiya ko ka tara mulki, komai yana neman maka gafara? To malami in ya tsaya akan hanyar Allah, bai rungumi duniya ba, bai mai da ilimin neman duniya ba, to komai da ka sani yana neman masa gafara. Albishir ga malami da yake karantar da mutane zuwa ga hanyar Allah. Hatta alhitanu fil ma'i, annabi ya ce wallahi hatta kifi a cikin ruwa yana ainihin wato neman wa mai ilimi gafara. Da Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa fadlul ilmi alal wato alimi alal abid, falalan mai ilimi akan mai bauta kawai. Hasan akwai mai ilimi akwai mai bauta, Allah ba ilimi. To daidai yake da bambancin wato wata da taurari. Duba hasken wata, duba hasken taurari, za ka hada? Wata ya fi nesa ba kusa ba. To wanda zai je ta bauta Allah babu ilimi, da kuma wanda ya je yake bauta Allah da ilimi, bambancin su kenan tsakanin wata da kuma tauraro. Manzo Allah ce, wa innal ulama warasatul anbiya. Lalle malami shine magajinsa.
malamai suka ce da a ce yanzu ana kawo annabawa to da annabawa ne suke ta da'awa, amma yanzu tun da babu annabawa lokacin su ya kuri ya wuce, to malamai su ne suka tsaya a kujerar annabawa. Malamai suke ta sharhi suna bayani cewa duk mutumin da ya ci mutuncin malamai a wannan zamani, wanda ya wulakanta malamai a wannan zamani, wanda baya ganin kimar malamai a wannan zamani, wanda yake neman sharri ga malamai a wannan zamani, to da Allah ya kawo annabawa ma a wannan zamani to yana cikin masu cutar da annabawa. Da ka tsare mutuncin malami shaida ne na cewa da annabi yana nan kai ma za ka tsare ainihin darajarsa. Musamman malamai irin na wannan zamani wanda suke kare rayuwarsu akan neman ilimi da ilmantarwa, ba a san bace fanansu, ba a san bashansu ba, ba a san cinsu ba, ba a san shansu ba, ba a san me suke ba. Duk wanda ya shiga harkar karantarwa a ƙasar nan to kawai daman ya je nemi na kansa, kuma dama haka ake faɗa. Da yawa a ƙasar nan ina so na gaya muku tare da bagin ciki da bacin rai da damuwa zan iya gaya muku wannan kalma. Billahi azimu mun yi bincike da yawa daga cikin malamai akwai waɗanda suka mutu, wallahi an bar gidajen sun wulakanta, an bar 'ya'yan sun wulakanta, laifinsu kawai ba su mutu suka bar kuɗi ba. Malami ya mutu a anguwa a mamanta gidan shi, malami ya mutu a nemi mawa zai auri matarsa ma, saboda an san an je aure ta ba kuɗi, amma a auri matarsa a rufa wa 'ya'yansa asiri wa yake yi? Da haka duk wani malami da yake karantarwa zai yi ne iyayensa yana neman aljanna kurum. Idan ya gina 'ya'yansa akan ilimi to ya samu rufin asiri, bayan ya mutu ba za su tozarta ba. Idan kuma malami ya kuskura ya ta ilmantarwa ya bar 'ya'yansa bai ilmantar da su ba, to ba mamaki ya ga mara kyau bayan ya mutu. Cafane na 200 wallahi ba lallai su ma ba, yau ai ba ma wannan ba, ka kwatanta ma ka gani. Tafiya za ka zo ka yi ko da azumi ko da ramadana, al'ummar da kake karantar da su da safe da rana da daddare, wallahi sai ka je watan nan guda ka dawo, malamai suna zuwa tafsiri, malamai suna zuwa kaza, wallahi cafanan naira 500 ba lalle ne wani almajirin ka ya kawo ma ko wani wanda kake jan sallah ya kawo ma ba. Wani ya tafi da'awa an yanke masa wutan nefa, ina almajiranka ba wanda zai masa alfarma. Aiki ne na Allah tsagwaro. Ga kuma wani abu da ake wa malamai a ƙasar nan na rashin mutunci da rashin kimantawa. Yanzu mai kuɗi idan yana so ya rowa sai ce tab ai malamai su suke da kuɗi, haka suke faɗa. Duk wanda kaga ya gaya maka wannan mugu ne, baƙin ciki yake maka kada ma wani ya taimake ka ko kuma ya taimaka maka. Amma in ba haka ba, in ba ƙarya ba, an san masu kamfanoni, an san masu kuɗaɗe, an san masu juya kuɗi. Irin ka fa irin ka ne a al'ummar, wanda ba sa ba da kuɗin ba sa taimakon, duk ƴan uwanka ne irin ka ne masu kuɗin masu mulkin. To yaya aka yi malami ya zama mai kuɗi shi da bai da kamfani? Ya aka yi malami ya zama mai kuɗi da ba a ba shi kwangila? Ya aka yi ya zama mai kuɗi ba a ba shi kaza? Ku gaya mu wani malami ne mai kuɗi a ƙasar nan da yake da rufin asirin da za a ce shi mai kuɗi ne? Waye shi? Ku gaya mun duk gwamnatocin da ake yi da taimakon gwamnatocin da ake, wani malami suka azurta? Amma karuwai nawa aka azurta? Mutanen banza nawa aka azurta? Mawaka nawa aka azurta? Amma malamai suna da rufin asiri. Allah ya kare musu darajarsu. Wanda suka kare kimansu ba za su je gidanka suna roƙo suna bambadanci ba. Malamai da yawa a ƙasar nan sun shahara suna karantar da mutane, amma wallahi tallahi ba su da wata hanya ingantacciya ta samun abin da za su ci su sha, sai sun yi da ƙyar suke samun abin da za su ci su sha, amma sun yi su rayu a haka. To sai mutum an ce taimaki addini sai ayi malamai su ne masu kuɗi. In wani ya zo zai ba da fi sabilillah a masallaci sai ya ga babbar rigar limaminsa sai ce ai wataƙila ya fi ni kuɗi. Alhamdulillah Allah ya rufa asiri, muna roƙon Allah a Ka'aba, ya Allah kada ka nuna talaucinmu a wajen mabiyanmu, ya Allah kada ka nuna gajiyawarmu a wajen mabiyanmu, ya Allah kada ka mai da mu hankici a hannun wasu da za su rinka goge fuskarsu da mutuncinmu. Taro yana zuwa masallacinsa yana gani ana aikin Allah bare ba da kwabo ba, sai suka sai magana.
wani ya mutu malam, ya bar iyalinsa cikin talauci, bayan da za a yi suna neman ya za su rayu. Suka ce Allah sarki, da wani yana raye da ba mu shiga wannan yanayi ba. Ina yin wannan ne don nuna mana sakacin da wannan al'umma take yi na rashin kulawa da masu ilimi a cikinsu. Ina yaro ƙarami na sani iyayena muna gani idan irin almajirai suka zo gari, irin masu na ilimi din nan, suna ɗan karanta littafi, suna neman ilimi, sai ga an rike su, sai su rinka sa littafi na ilimi, ɗan ahalari, ɗan ƙawa'idi, ɗan ishimawi, ɗan iziya. Da yawan karatunmu a wurin irin waɗannan malaman muka yi. Daga ƙarshe idan mutum bai da aure sai ga sun tara kuɗi sun masa aure. Wallahi akwai malaman da sun samu gindin zama a wasu manya-manyan gidaje, kai ka ce 'ya'yan gidan ne, amma a da, a lokacin da ake kula da ilimi. Yanzu ku ɗalibi zai baro garin su ya zo neman karatu wani gari, wallahi yunwa sai ta kore shi ya bar garin, dan ba wanda zai bashi abin da zai ci da safe ko da rana, kowa ta kan shi yake yi, ba mai da ilimi komai ba. Kuɗi dai ana ba waɗanda ake bayarwa, amma waye yake tunanin cewa wannan ɗalibin ilimi ne mai neman karatu ne, bari in taimaka masa, bari in agaza masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna falalar waɗannan bayan Allah, ya nuna kimarsu, ya nuna darajarsu, ya nuna su madaukaka ne, don haka ku mutunta su, ku kimanta su. Sai ce wa innal anbiya'a lam yuwarrisu dinaran wala dirhama wa innama warrasu al-ilma faman akhadahu faqad akhadha bi hadhin wafir. Amma annabawa ba su bar gadon zinari ko dirhami ba, amma sun bar ilimi ne. Duk wanda ya ɗauki ilimi ya ɗauki babban rabo, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Akwai malamin da aka ramkalla, wallahi tallahi malam talauci ya same shi, littattafansa yake ɗiba ya kai kasuwa siyar. A yanzu a ƙasar nan akwai da yawa malaman da littattafan research ɗinsu shi suke ɗauka su kai kasuwa su ce fanar da shi, su sai da littafinsu su nemi abin da za su ci. Saboda me? Su ba su da hanyar za su samu kuɗi, ko wani ya zo ya musu ruwan kuɗi. Yanzu 'yan siyasa ba san darajar malami ba sai an zo zaɓe, a lokacin aka san akwai malami, a lokacin aka san yana da kima. Amma za a ga za a yi ana mulki, ana ta ba waɗanda suka yi wa jam'iyya hidima ko na ba, ana ba su kwangiloli. Amma shi malami tun da yana da baki ya yi magana ya ce al'ummar su ruhu can, zai yi ne kyauta. Ba wani wanda zai tuna da shi ya ce bari ya inganta masa rayuwa. Akwai laifi ne dan ka taimaki mai da'awa? Akwai laifi ne dan ka taimaki mai taimakon mutane? Yanzu duk malamai galiban ina gaya muku, ba wanda in ka tambaye shi ba zai gaya maka ba al'ummar da yake tare da ita. Idan an kori mutum a gidan haya, kawai sai zo wajen malamin sai ce malam an kore ni a gidan haya. Wataƙila shi ma malamin a gidan haya yake. Wani ma wata ran da ya sito ni ya rena mu hankali, zuwa ya zo ya same ni ya zauna, ya yi gaisuwa ya ce malam wallahi na fara ginin gidana ban ƙarisa ba, don Allah malam ka ƙarisa mu. Na ce kaji an ce maka ni kanin Dangote ne ko kuwa dan uwansa ne ni? Na ce inda ka ganna a nan din nan ka tafi ka banna a haka, ka ji wa'azina ka ɗauka, in za ka ɗauka, in ba za ka ɗauka ka kara gaba. In kuɗi kake nema tafi kasuwa. Ai kun rena mana hankali ne, in kun tashi neman kuɗi sai ku do masallaci. Ina ce irin ka yan uwanka ne, ba talakawa bane a masallaci, ina za a samu kuɗin? Na ce to ni ma ban gama gina nawa gidan ba, ni ma kama nake, ballantana in bar nawa, in bar iyali na in karasa maka. Idan mutum matarsa ta haihu sai ya zo wurin malami ya ce bai da rago. Idan mutum yana neman aiki sai ya zo wajen malami ya ce bai da rago, ai bai da aiki. Bai san ba kuma su 'yan siyasa suna neman malami ne lokacin da suke neman ƙuri'a, amma in suka hau gwamnati ba ka da alfarmar da zaka ce ka tura ga mutum 20 a ɗauke su soja, ba ka da alfarmar da zaka ce ga mutum 10 a ɗauke su ɗan sanda, ba ka da alfarmar da za a ce ma kaza. In wani ya maka mutunci ya kimanta ka can, sai ya ce ma malam kana da mutum ɗaya da zaka bani in tura shi ɗan sanda, kai kuma kana da mutum 30, ya za ka yi? Akwai kanin matarka, akwai yayan matarka, akwai wani tsohon ɗalibinka shekara 20 yana maka hidima, akwai kaza ga 'yan agaji tun muna da su. Akwai wanda suka fi cancanta mu tura su a ba su ofa na ɗan sanda da soja da custom da immigration sama da waɗannan bayan Allah. To amma ba mu da wannan alfarmar, ba mu da ita wallahi, duk da mun tura.
amma wallahi malam matar banza karuwa ɗaya tana zaune sai ta tura mutum 200. to wannan shine true situation da malamai suke ciki. idan malami ya samu abin duniya ko wani ya taimake shi, ƙarshen abin da zai yi ya gina masallaci, ya gina makaranta. daman ƙarshen abin da malami yake gina masallaci, makaranta, duk kudinsa anan suke karewa. shi kenan. to amma babu, kowa yana zuwa ya je kasuwa ya nemo, ya je wannan ya nemo, ya je wannan ya nemo, amma malami liman da asuba shine, da azhar shine, da magariba shine, da isha'i shine, in an zo suna shine, in an zo daurin aure shine, in an zo sulhu shine, in an je kaza shine, in an mutu shine, in kun rayu, in an haife ku shine, in kun mutu ma shine. amma waye yake tunanin wannan malamin da yake karantar da ni, yake ilmantar da ni, wace gudunmawa nake ba wa rayuwarsa? kowa ya cancanta ka bashi taimako, amma shi mai karantar da kai bai cancanta ba. wani ɗalibi malam ya je gidan wani malami sallama, salamu alaikum, sallama, sai ya ga irin dustbin din nan na zuba shara, sai ya ga kasusuwan kaza, sai ce to, sai ce abokinsa zo mu tafi. ya ce me ya faru? ce yaudarar mu ake wallahi. malamin nan ya gaya mana mu guji duniya, mu guji duniya, mu kama lahira, ashe kaji yake ci a gidansa. sai a zo ana ce mana abu Allah abu, ya ce da Allah tashi mu tafi. shi a tunaninsa shi malam Bahaushe ba Fulatani, malami ba zai ci daɗi ba. ka yi kuskure, ka je ka tambaya imamun Nasa'i, ai kaji ana ce a kharajahun Nasa'i ko rawahun Nasa'i ko. to in ya zo karatu a laburadansa, zakara dan zakara ƙosashe mai kama da wato mai kama da dan akuya, kun san akwai zakara in ya nuna ya girma yana zama kamar irin dan akuya din nan, to shi yake yankawa ya ce wa matansa kar a cire kashi, ku soya shi ku dake shi da kashinsa ya yi laushi. asalin cin dambun nama kenan. ya ce za mu ci nama mai kyau don mu samu fahimta, karatu ya rinka zama. shi bai da tsoron Allah, shi bai da takawa. in babu a yi tawakkali, in Allah ya kawo a ballaka shi. akwai wani kuskure a kai? amma kullum so kuke ku ga malaman ku a wulakance. malami bai da rigar da zai saka, nan ba ya zo ya tara duniya ba ne, amma za ka so a ce shugaban ka a gan shi cikin ni'ima. a zo a gayyace ka wani taro, kawai wani tsohon kurtun dan sanda ya ce mana gafara ke da Allah, saboda baka zo da riga mai kyau ba. haka ake yi. mutanen kirki su ne suke sha'awa su ga malaman suna cikin ni'ima da yalwa. ga bala'in saka ido. yaya aka yi kake jin daɗi? kowa ya halatta ya ji daɗi a ƙasar nan banda malamin addini. yau ba za ku sha wa'azi na gaske saboda ku gyara. yasa wallahi duk ba mu zauna ba don kar ma wani ya mana wulakanci. za a yi karatun, za a yi wa'azin, za a karantar, kuma an zo neman sana'ar kuma muna gaba. yanzu da yawa daga cikin kunna wallahi din na fi ku ƙoƙarin neman na kaina. Allah, dan ni yanzu ina da zabgegiyar gona. yanzu haka da na yi juyi na ji hadiri hayya ce to Allah tsare mana shinkafar mu ne. ƙwarai kuwa ina aikin albashi a wata in jira a biya ni, duk da yanzu sun rike mana kuɗi sun ki su biya mu wajen wata 6. Allah ka kwatan mana hakkinmu. ya za ka ce ba mu aiki a karba kalla? malamin jami'a ai kullum yana cikin aiki. ai research da bincike da karatu da muke a gida, kana tsammanin karantarwa jami'a wasa ne? ai ba a bacci. aiki ga kullum muna cikin aiki. ba zan ce dan ni malami ne ina karantarwa ina da awan zauna ina jiran ta annabi ba. karan wani ya yadda ya dauki kaskanci da wulakanci. ko ka bani kujerar umra ko baka bani ba, sai in lale kudi na in je in kai kaina, kuma mu haɗu a wajen dawafi in mangare ka kamar idan kana tare da ni ka faɗa, in baka tare da ni in na zo ka faɗi naka, mu buga da kai ba. bari kawo mana maganar Sheikh Salman Al-Auda. yace innal ummata yajibu an ta'tabira anna al-ulama ash-shar'iyyin hum lubwa. lalle al'umma wajibi ne su sani cewa malamai
na shari'a, malamai na musulunci su ne ruhinsu, su ne rayuwarsu. wannan wajibi ne su san wannan. Wa ruhuha, Salman al-Auda ya ce ku sani malamai su ne ranku. Wa qiyadatuha, al'umma wajibi ne ta sani malamai su ne jagorori. Ya ce wa yakunu dalika, hakan yana kasancewa bi ta'zimil ulama. Yaya za a tabbatar da wannan? Sai an girmama malamai, wa taqdirihim, sai an kaddara su, an maida su masu matsayi a cikin al'umma. Wa man'in naili minhum, kuma a hana a dinka sukar malamai da cin mutuncin malamai. Wa man'il i'tida'i alaihim, da hana yi musu ta'addanci. Au zulmihim, da hana zaluntar malamai. Au tanaqqusa min haqqihim, da hana tauye hakkinsu, rage musu mutunci. Wa hifzi makanatihim, da tsare ainihin makana da matsayi. Wa qadrihim, da kaddarar su malamai, ma'ana matsayinsu da darajar su. yace kuma yana sanar da duniya wa an ya'lama wa ya'rifa al-qariba wal ba'id annana nahtarimu al-ulama. Dole ne na kusa da na nesa ya sani cewa muna fa girmama malamai. Wannan shine yaren da ya kamata mutum musulmi ya sani dangane da malami. Amma yau in kun ga yadda duniyar nan take tafiya, musamman a kasashenmu, Allah ake yi wani malami ya yi wani abu na kuskure ko ya yi wani subutar baka, sai a gaya za a ci mutuncinsa. Malami ne a ƙasar nan wani zai fito ƙasƙantacce, tozartacce, wulakantacce, ƙarami, saƙit, ya fito Facebook ya ɗauki hotonsa ya kira malami ya zazzage shi, ya ci mutuncinsa, kuma da wahala a samu wani almajirinsa ya fito ya kare shi. Sai dai a ta bugo maka, malam kaga kuraddin da aka maka, kaga zagin da wani ya maka kuwa, to kai mai amfanin ka? Yanzu malami shine zai taho shi ga ko da kare? Al'umma bata san darajar malaminta ba. Idan kuka bari malaman ku ba su da kima a hannun wulakantattu, za a ci mutuncinsu, a wulakanta su, ba wanda zai ba su kariya ya taimake su. To nan gaba wallahi sai an zo an hana a faɗi gaskiyar. Kuma wata hanya ce da ake bi na zubar da darajar masu daraja. In kun lura da series din abubuwan da suke tafiya, an zubar da mutuncin shugabanni. Karamin mutum zai shiga gidan rediyo ya kira shugaba ya tsine mai albarka ya zazzage shi a ƙasar nan. Shugabanka mai soja, mai dan sanda, mai biyan albashi, mai kaza mai kaza, amma wallahi sai a biya wani karami sai ya je gidan rediyo ya zazzage shi kuma ya kwana lafiya. An saba, common ne, normal ne, har bidiyo ake ana zagin shugabanni, ana tsine musu albarka, kuma ba abin da zai samu mutum. Sai ƙasa irin ta Najeriya, sarakuna da suna da kima da daraja a idan al'umma saboda suna tare da mutane. Su ma an bi wata hanya, ana tozarta su, ana wulakanta su, an mai da su ƙasa. Ƙaramin mai mulki da bai kai ya kawo sai wulakanta sarki. Ciyaman na local government a constitution ya fi sarki na yanka daraja. Wata hikima ne don a isqat fadlu zawul fadl, a zubar da mutuncin masu mutunci, wanda waɗannan su ne jagororin al'umma, su ne suke cikin al'umma. Gidajensu a tsakiyar al'umma yake, masallatansu a tsakiyar al'umma yake. Sai aka cire darajarsu, aka cire kimarsu. Malaman jami'a mutane ne masu daraja, masu kima da matsayi kwarai da gaske. A duk duniya duk inda malami yake a jami'a to babban mutum ne. Amma yanzu tafiya tana tafiya, ta kai ga su ma ana ƙoƙarin a zubar da mutuncinsu, a zubar da kimansu. Idan ya zama masu ilimi, masu rike da ilimi, masu ba da digiri, masu ba da masters, masu ba da phd, masu ba da professorship, masu ba da kaza, sai al'ummar ta wayi gari ba ta ganin kimansu da darajarsu. Wani zai ce kadalla mutanen banza makaryata. A hankali an yi iskaɗin falalarsu. To wannan yana nuna al'umma ba ta girmama masu ilimi da masu gina ilimi a ciki. Sauran malaman addini, limamai,
na masallaci da masu dawa yanzu su ne akan gaba, su ne ake neman ya za a zubar da mutuncinsu. bari in gaya muku abin da ake a ƙasar nan, ku yi haƙuri. Ina kira ga malaman addini, ina kira ga limamai, wallahi masu ilimi su tsare mutuncinsu, kada su bari a yi amfani da su a zama musu da kimarsu, musamman akan abin da ya shafi harkar siyasa. An yaudari wani, zo ka taimaka mana, zo mu tafi, aka je da shi aka hada ana fojirin zaɓe, ashe akwai waya suna ɗaukan hoto bai sani ba. Liman ko malami da rawani yana ɗanɗala hannunsa, yana dangwalan tawada, yana dangwale, yana dangwalawa, ana ta ɗauka, yana dangwalawa. Me ya kai ka? wannan ba harkar ka bace. Kar mutum yanzu ya shiga cikin wannan kaskancin. Ko nawa za su baka, wallahi ba za su yi maka maganin talauci ba, kuma ba a yi musu adalci ba idan aka shigar da su wannan kazantacciyar harkar. Kuɗi ba sa iya biya wa ɗan adam buƙatarsa 100% ba. So kada mutum ya shiga wannan, ko a zo a je a zurma mutum, a sa shi ya wani abu, a yi hira da shi, ana neman wata kalma da zai fada kuma a yi amfani da ita a ci mutuncinsa, duk ana wannan. Ga mata da ake bunka malamai, sai a shirya a samu mata, sai yarinya ta kira ka ce wallahi malam ba na iya bacci sai na ga hotonka. Ki je idan ciwon bacci ne ma ya kama ki, ki je kya karata, muna nan yanda muke daram da kan. Ba mamaki ziga ta akai da wannan whatsapp din, sai a tura yarinya ta dauki hotonta ta turo maka kuna hira, ko ta kira ka video call tana wani abu, recording take yi, tana kiyayewa saboda matsiyata sun ba ta aiki, sun ba ta kuɗi, ana so a zubar da mutuncinka. Dole sai mun kula da wannan. Ko ta turo maka maganganu na fitina, ka sani cewa kai wakilin Allah ne kuma wakilin al'umma ne, darajarka tana da kima a cikin al'ummarka. In kai wasa mace, wallahi sai ta halakar da kai. Za su gama sa ta aikin, ta gama tara data ɗinta, shikenan sai abun kashi. Saboda me? So ake kawai yau a yi bayani a duniya, wani da kuke sauraron sa bai da mutunci, makaryaci ne, wulakantacce ne, in an jefar da kai an gama da kai, yayin ka ya kare. Ku taimaki malaman ku, kar a zubar da mutuncinsu, musamman harkar mata da kuma harkar kuɗi. Idan sun yi ba su samu dama ba kuma, to kokari za a yi kuma a nemi rayuwarka. Ya za a yi a raba ka da rayuwar? To shi kuma wani abin da muke faɗa dama haka sunnar rayuwa take. Wa ka ayyin min nabiyyin qatala ko qutila ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asaban ko wa mastakanu. Allah ya ce nawa ne cikin annabawa da manzanni masu da'awa da aka yi ta kashe su. An kashe annabi Zakariya, yankan rago aka yi mai. Ka san da ake yanka rago? Wallahi haka aka kwantar da shi, aka danna masa wuka, aka yanka shi. Annabi Yahya haka aka yi masa, aka yanka shi tilas. Nawa aka kashe? manzo Allah ma an yi neman a kashe shi, amma Allah ya saukar da wallahu yasimuka minan nas. Allah shi yayi alƙawarin zai kare ka. Malaman tafsir suka ce daga cikin ma'anar wallahu yasimuka minan nas, zai baka kariya. Duk abin da za a buga za su iya cutar da kai, amma ba za su iya kashe ka ba. Amma sauran annabawa wasu an yanka, wasu an kashe, wasu an yi kaza. To haka rayuwar take. Daman al'uzama'u yukshalun, manyan mutane masu daraja da matsayi a cikin al'umma ai kashe su ake yi. Sai wanda Allah ya kaddara yana da dogon nisan kwana shine zai rayu. To ba bakon abu bane dan kai kokarin ka kashewa ne, in ka kashe shi sai Allah ya tada dubun dubatarsa, wanda zai ci gaba da yin wannan aikin, dan addinin da yake yi din na Allah ne, ba na kowa bane ba. Dan haka ya goyon uwana, ku tsare darajar malamai, ku kuma tsare kimarsu da matsayinsu. Imam al-Ajurri ya yi magana a cikin akhlaqul ulama, littafi ne mai suna akhlaqul ulama. Yace fa inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mai girma da daukaka, wa taqaddasat asma'uhu, sunannakinsa sun tsarkaka, tabaraka wa ta'ala. Yace ya zaba a cikin halittarsa, ikhtassa min khalqihi man ahabba, ya zaba a cikin al'ummarsa wanda yake so, sai shiryar da su zuwa ga imani. Fahadahum lil iman, sannan kuma sauran cikin muminai sai ya daɗa zaɓa a cikin muminai ma wanda ya so.
ya musu fatafaddala alaihim, ya ba su falala, fa'allamahumul kitaba wal hikmata, ya waro su, ya koya musu alqur'ani, ya koya musu sunna, wa faqqahahum fid dini, ya ba su fahimtar addini don su karantar da mutane, wa 'allamahumut tawila, ya koyar da su fassara, wa faddalahum ala sa'iril mu'minina, ya fifita su akan sauran mu'mine gaba daya, wa dhalika fi kulli zamanin wa awan. Imam al-Ajuri yace wannan yana faruwa kowane zamani, kowane lokaci, sai Allah ya zaɓi wasu malamai da yake son su, ya ba su ilimi suna karantar da mutane. Yace rafa'ahum bil ilmi wa zayyanahum bil ilmi, ya ɗaukaka darajar su da ilimi, sannan ya musu kwalliya da haƙuri da juriya. Malamai kenan. Yace da su ne ake gane halal da haram, bihim yu'rafu al-halalu min al-harami, da su ne ake gane bambancin halal da haram. Duk wanda ya gane bambanci tsakanin halal da haram da malami ne, sai da malami ya yi wa'azi ya gane mahimmanci ko bambanci tsakanin halal da haram. Daga malami ne ake gane alhaqqu min al-batili, ƙarya daga gaskiya ko gaskiya daga ƙarya. Daga malami ne ake gane ad-darr min an-nafi'i, abin da yake cutarwa da abin da yake amfanarwa. Daga malami ne ake gane alhasanu min alqabihi, mai kyau da kuma mummuna. Daga malami ne ake gane ƙarya da gaskiya. Yace falalarsa, in ina bayani mai muhimmanci a daina nuna mun lokaci, a bari sai na zo gaba. Wato ina mamaki ana faɗan abu mai amfani, malam gata fa nake mana gaba ɗaya, da ka bari na ƙarisa. Wannan kayan naka ne malam, ka bari in loda musu, in na gama sai ka tsaye da ni. Mu anan, ni wallahi yadda nake ji anan, na rantse da Allah, da Dr. Mansur zai yadda a kawo mana wani lemo mu sha wanda yake mai da mutum kamar doki, wallahi sai mu kwana. Duk wanda yake jin bacci ya tashi ya tafi. To amma bai zai yadda ba. Yace da malamai ne ake gane wannan, yace to falalarsu tana da girma, rashinsu masifa ne. Yace warasatul anbiya, su ne magada annabawa, su ne farin rai na waliyan Allah, qurratu ainul awliya. Yace alhitanu fil bihari lahum tastaghfiru, kifaye a cikin ruwa suna musu istighfari, wal mala'ikatu bi ajniha lahum takhdau, mala'iku da fuka-fukansu suke kankan da kai gawa ga malamai. Falalan malamai tana da yawa a cikin al'umma. Da ƙarshe, saboda ƙurewar lokaci, malamai bayan annabawa a ran tashin kiyama, in annabawa suke ceto, to malamai ne za su yi ceto. wal ulama'u fil qiyamati ba'da al anbiya'i tashfa'u. Daka fa'rifu lahum qadrahum, kusan falalarsu, kusan kimarsu, ku taimaki 'ya'yanku su yi ilimi don su zama jagororin gobe. Ku tsare darajarsu, ku tsare kimarsu. Duk wanda aka ci mutuncinsa ko bai yi magana ba, to a samu masu kare shi da kare da'awarsa. Mutuwar malami ai kashe da'awarsa ne. Idan aka ci mutuncin masu mutuncin da kuka yadda da su, kun ga yadda Allah ya kimanta malamai, ya ba su daraja, ake sauraron su, to makiya Allah kuma suna nan suna kokarin yaya za su zubar da mutuncin masu mutunci. Isqatu ash-shakhsiyat al-bariza, a zubar da mutuncin masu mutunci da kimansu ta hanyar keta alfarmarsu, sai a wayi gari ba wanda zai zo ya ce muku ga halal ga haram. Da yayi magana za ku ce mutumin banza ne, da yayi magana za ku ce ai kaza kaza, kamar yadda ake sawa wasu ra'ayi na ɓata malamai masu da'awa zuwa ga hanyar Allah. Yau me za a yi da wannan malaman, duniya ce a gabansu, kaza kaza. To kai ba duniya a gabanka? Wani ya ce wai malaman zamani, malaman zamani sun haɗu da almajiran zamani, ba shi kenan ba, sai a tafi daidai. Kowa yana yin abin da yake yi, ka daga masa kafa ka kyale shi. Amma malaminka na addini mai karantar da al'umma, ruhinka baka tunaninsa, in ka kwanta bacci ya Allah zai kare maka darajarsa, ya Allah zai kare maka kimarsa. Wallahi akwai malaman da in suka bar duniya suka mutu, ina gaya muku wallahi al'azimu, ko Allah ya tayar da wasu ba su kai su ba. Kuma wannan shine sunnar rayuwa. Akwai maganganu masu tarin yawa, amma babban sakon shine wajibi ne al'umma su san da muhimmancin malamai a cikin wannan al'umma,
sarakuna kusan da muhimmancin malamai a cikin wannan al'umma. An yi rayuwar da babu wani gida na sarki na sarauta a ƙasar nan a iya sanin mu a arewa face akwai malamai a fadar wanda su ne suke ba wa sarakuna shawara. Shin akwai wannan falalar yanzu? Shin akwai wannan darajar yanzu? Shin yanzu fadojinmu da wurarenmu na sarakunanmu shin akwai wannan? Muna fatan a daɗa inganta darajar malamai a fada waɗanda za su rinka ba da shawarwari. Hukumomi na gwamnati kuna ɗaukan advisors kuna ɗaukan SA wai sai a ɗauki mai bawa wani ma'aikaci ko gwamna ko shugaban ƙasa shawara akan harkar addini sai kaga kuma kasurgumin jahili ne. A ya kamata ka ɗauko mai ilimi ya baka shawara ya rinka gaya ma me addini yake da bukata, ya zama yana da alaka da malaman wanda za su gaya masa ga abin da yake faruwa. To amma sai a zo a zaɓi waye zai ba wa shugaban ƙasa shawara ko gwamna shawara ko sanata shawara ko wani shugaba shawara akan abin da ya shafi harkar addini. Kawai sai a duba siyasa waye wa jam'iyya hidima, kawai sai a ja ɗauko jahili wanda bai san komai ba sai a ce shine zai ba shi shawara akan addini. Kuma kun san ba ku yi daidai ba. Ina fatan Allah ya tsare darajar malamai, Allah ya tsare mana kimar su, Allah ya yafe mana. Na shafar miki wallahi nan da naga ana zaune na dauka za su taimaka mu, ashe takaddu ne malam ake ta rubutowa. Allah ya tsayar da mu akan daidai, Allah ya mana albarka, Allah ba mu dacewa. Ga dan uwana Dr. Mansur Isa Yalwa, abinda na bari ban faɗa ba insha Allah ta'ala na san zai faɗa. Bari mu dakata anan. Ina dauka jarumai ne ku za ku iya tsaya zuwa karfe 2 ashe ba za ku iya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.